أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وأنزل عليه الكتاب ولم يجعل له عوجا هدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأعرض الخلق عن معارضته وأعجز الخلق عن معارضته كتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وقيرته من خلفه سيد الأنام محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ملاحظ بأن وجد سالكي وجد في إرسالك دراسة دون وهم من لوكتي متدرات لقد كنت يرو مناسب نفانك وجد في نكاش وطا وانا وطا وطا قزمك يكتب بنظام عجلك yo azmina de shinda papai sona pana ni o pana ko wanna pana pana ni masara parka wanna pana ni masara sukara ele de un tio masara e kuma la mo e sana kuma dere na masara wanna de was de sara sona kuma du mo ko ni aso pana ni dere na ari utine ko kai wanna wani lokacin Allah a wani yana nufin yadda za ka kare aikin da na haɓar wahala mu kare da tsawon gajiya mu kare shi kuma muna da zai ido a yana da dare ku samu kama lafiya muna cikin karfafo so da jiya mai karatuwa muku zan fasa aya 88 ina Allah ke cewa na ta mudanna aminka ila ma matta'ati dunya bi nafsin mukin la tamanna 'alayka ila ma matta'ati azwajan minhum wa la tahzan 'alayhim wa ahfiz janaaka lil mu'minin wa inna suri ayati la muqallabu fasaya'am ay alla yanna bayan sawqada qur'an al-kira usma ayati dune dan kuwa al-Qur'an gabaya saboda masayan Fatiha Allah tabaraka ta'ala yake rita ya saukar da ita musamman dune yake sauna al-Qur'an gabaya kuma aka dire saboda Fatiha kuwa al-Qur'an kuwa ita ne asali yasa asali al-Qur'an dune saboda Fatiha Allah wannan ya karama wannan sura da wannan masai kuma da zama yana tura da yake bai yi wa mutum ka yi tsalla ba da isa ba bai yi wa mutum tsallan ka yi tsalla ba da isa ba daidai da zama musulunta ba ka iya karatu ba da shi dai tana da duzu amma matukan ka iya sai kai duniya za ka yi tsalla amma ko ba za ka karanta fatiha ba to ka kare kayan aikin banza Allah ya kare yasa wannan aya ta karanci Allah wa mabudi ya ce ma nabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda arna suke yi na ba'a da sauransu ya zama mai yafewa kada ya kula da al'amarinsu saboda mai halitta da ya san halitta ne Allah yana nan yana ɗaku yasa har ya ba ta Qur'ani ya nuna mai cewa ai shi ne biyayyen abin da ya kamata a ba mutum bisa kada ka yi wayoyi abin da ya ba Allah na arziki da sauransu wannan duka kowa ne na duniya mai karewa ne wanda yake yama kuma zai zo misali amma an mutum zai ta ji ka kara Qur'ani sai ka zo kiyama kana da sakamako da yake bai da ƙarfi bai da karewa sa'annan kuma za ka kula za ka ci gaba da samun zaman lafiya
سامس عبدتي هناك مويندي في ليس أخرى جنة جنة عامة إلى نجمة الله تبقمنا وانه سامس عبدتي وقل إني أنا النذير أمني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل إني أنا النذير المبين Dan juga ada alayemai dan masa itu dan darah
aslında. Kaç liraya ayrılıyor. Ne yapayım, ne yapayım, kesin gelir. Sahabansa suçu şöyle anlatan diyor, mutlum ne mütevaz edilir, mutlum ne yani güven edilmez, mutlum ne ne yunansa bu halinde yedimuna sağ darıca dokuma ve de sağ mutlum yedim o medyama peşin kurafet Nabi sallallahu aleyhi ve sellem yasam ama bu mutlum da şeyle tümbiye de peş kabul hadisinden güzel mutlum olma. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدي من قال كان يكثر الذكر يا الذين يؤمنون بالذكر ويثير الصلاة إن صلى الله عليه وسلم صلى به صلاة ويقصر الخطبة صلاة نزيه خطبة قبلية خطبة يتدرى نزيه بعض تجري عن قانيش سيشفهما وكان يمشي مع الأفضل والمسكين حتى يقضي حاجته. من صلى الله ذيك كتابنا هي الإسلام كما يأتي الرضوع والنبات الذي في تكس المصوى هي تبيع المسكين هل تعود جديد قومي ينا تبيع لش سيئة تبيع لش هي هي مقاطعة عشان كتاب الذي كتاب الشيخ تبيعنا يا هذا الشيخ المقاطعة يا هذا الشيخ المقاطعة المقيم شيء مبيع من الذي مقاطعة لش Sesa zeyye peşi lukaj, yana yahu beni, hayyaka meşiyasa mutluya mutlaka. Dünya, vatfafati sahudamayı hayki haka. Al-Hali lukaj, namazda Allah yedi, kurgavaşı sahaba, yana kurgavaşı yedi dünyada baca. Seyide vajye ki, yakki yemek yedi. Ama basayı da şeye geyeşi, ele basayı hata yedi. Manda Allah yedi, kayana kapıya, ele arasına basa, seyşi yasa yedi, sallama. Okay.
ni mota Allah tabi a kayan tabi a hana amma kai ka zo wanda za ku wa ba sai dai mu ga dace saboda mu bai ba ta wanda ba mu goge sai sa amma da dai dace dai ba ba kai dai ba ba ta shi ke na wanda kuma bai dace ba kai da kuma a cikin ba sai wa wa da ke a cikin ne ba kai asali da bai kamata a yi ba asali da bai kamata a yi ba sai da wanda Allah ya yi wanda ke so a kai mai kai ke so sai sa shi ya hana ta yi mai shi ya hana ta yi mai saboda kora wannan da wale kan kan da dai rashin ko da isa rashin ne ma kai ya kora ma da wannan sai ya hana ta yi mai sanin da wanda ke so a yi mai sai ta ba ko sai bayani Allah da ke ce wanda a kai mai ba amma sai wanda ke so a yi mai ta a kai ne so ne a so ne shi ma da ta yi mai amma kai ba sa kowa ba ka zo da hadina ne ka ga zuwa Allah Allah ta sa ka je da ne da wannan ba ko ne amma ne sallallahu alaihi wasallam ya ana ka kai mai kuma yake kada ku dauka ka ne ku bi ma mai kamar da nazara da bi ma ma an dan kisa ne ba wa ne ne ba wa kai Allah sallallahu alaihi wasallam sai da zuwa ku ka da yake ma sahaba shi har yace kada a bibi da ta ba kowa sai sa kusa inda kudi yana ba mu labari wannan ne da kuke kasuwa sai to bayan hude yana rantsuwa yana cewa ya rantsa da wanda ya bibi ta annabi Musa a ba mu ta wallahi fadala Musa ala basar sai rantsuwa kenan ina rantsuwa da wanda ya bibi ta Musa a ba mu ta lokacin wani sahabi yana da ya ga ta fi su ke mazala da na kana cewa a fi bi ta Musa ko Musa da ka ga mazala yana shi ke na sai ta ce ba wa maruna bai mu ji mai bai mu ji kuma sabo da yana da ka ga gaskiya annabi kuma bai tawadu yi sai ta ce ku da mazala sallallahu alaihi wasallam yake ke ta yace da ne cikin sahabban da wani mutum na sa ya sa ni da mai Allah ya jira ka ga yake yake da jawo da ka kira wani kuma Allah ya ba ni abu sai zama ne ya goro manzo Allah sai ya ce da ya ku fadiru ni ala kada ku bibi dai a ta kowa bi mana har su zaga ku ba an da ba shi ne biye halitta amma manzo Allah ku so yana ci kwanta da zai da shi a ta kuma ne ya ba ci a ta kowa amma shi yadda ake gani ke da kuma da zai kwaba da labari an mutu ne yayin da yake da annabi da sahabbai sai ya tafi wa ta kuma hudu na ko da ya dane to da inda zai zauna da inda sahabbai ke zaune ba ba mai san an ko da kuma bi da ya sa da ya wanda za su sa ba ba mai sai sa shi a ga ne da ma a shi ba ne a sadani ke na sai da an da faya to dine sai a ba da labari ai shi ne wani yasa dire sahabo ne to Allah ya ce mai ya kai da Maria ya ke wanda yake wanda a kai da Halita Allah Allah ya ce za ka yi bari ma bi a kai da ya ne kuma ne shi ne ne da bari ba ne ba Allah ya ce shi ne ma bi a kai amma duka saboda ya nuna gangan da kai ya nuna lalle da ka kai ya nuna abin da ke koyi girma kai da dane shi da bari sa'annan kuma da dane shi da babban gidi sai sa abin da ya zama da koya kenan mu zo mu bayi Allah masu kakkarta da kama koya da yake ba su kuma isa koya da yake Allah ya fi fi na da wana tare da yan waye ko da dane yan waye amma wanda ke sa suna jijita da kansu sa'annan kuma ba su fi fi ta da kansu a kan yan waye sai sa Allah ta ba ku da ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan umurni amma muka ce da mu Allah yake mu ne ya gabata ku zuwa da cewa amma ne sallallahu alaihi wasallam sura ce ga ku lawo an ce ya bala gina ku da mu na da ku gina sai da bai ne Allah yake ko ku yake ne ana an da zai ku bi Allah na ga manzo Allah ya da ku mutane shi fa ba kowa ne ba inda ma shi an da zai wanda yake yaro ya tsoronta akwai wuta akwai wucin Allah akwai kamun da Allah za a yi zai yi akwai isa ne akwai tsayuwa da bayan ubangiji ya
وأنا أقول لك أن
يا
Sudah saya ayam bawa ke pasar makan lagi.
Arayada, Shiva, and Dama, Yeriko, these are two locations, Lazam Amuta, Shimakawa, Lazam Ashaka, Shimakawa, Hariyadu, okay, okay, my little Dutch, Dawai, Kalai, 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 Allah.
Yesa, who are the Lanish Shabbat? Allah said, I'm not paying you. Yeah, I'm right.
Allah, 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 All